الدرس الثالث درسي نأكو ما هذا مي ونن ما كان تنبير أبندا بايد حنكلي كينا سيكتي ما هذا مي ونن كما أبنا مجي شيني هذا مي ونن هذا رأسي ونن كيناني هذا رأس سالم wannan kan salim ne. Dama mun faɗa mun ce idan za a jingina kalma zuwa ga karan kanka za ka ƙara yawon a ƙarshe, idan kuma za a jingina ta zuwa ga wani to za a kawo sunan shi kai tsaye a sa, sai a yi wa sunan shi kasra ko kasratain. Shi yasa nan ya kasance ra'asi, nan kuma ya dawo ra'asu salimin. Jayyid. Ma hadhihi, menene wannan? Mace kenan. Ka yi tambaya menene wannan, sai ka ce mace kake tambaya a kanta. Hadhihi aini, wannan ido na ne. Hadhihi ainu Isa, wannan idon Isa ne. Jayyid, khalas. Ma hadha, me wannan? Hadha anfi, wannan hanci na ne. Hadha anfu Sara, wannan hancin Sara ne. Wadih? Khalas, idan mun lura za mu ga anan an yi amfani da hadhihi da kuma ma, da hada da ma. Wadih? An yi amfani da ya'ul mutakallim, ya'un wadda take wakiltar abokin magana, sannan an yi amfani da suna wadda yake na zahiri wadda aka jingina masa kalma. Wadih? Mu je gaba. Ma hada, me wannan? Hada zamili, wannan abokina ne. To kaga idan mutum ya faɗi haka ya yi kuskure, sai dai ce man hadha, waye wannan. Wadih? An sa ma ne a nan domin a gwada a ga mutum ya fahimta ko bai fahimta ba. Fahimtar ita ce man hadha, waye wannan, saboda wannan mai hankali ake magana. Hadha zamili, wannan abokina ne. Hadha zamilu Isa, wannan abokin Isa ne. Wadih? Mu je gaba. Ma hadhihi, menene wannan? Hadhihi haqibati, wannan jakata ce. To kaga wannan yayi daidai da aka sa ma, amma can da aka sa man ba daidai bane ba, saboda ma ana tambayar abin da bai da hankali, man kuma ana tambayar abu mai hankali. To in ka ce zamili kuma abokina mutum ne mai hankali kenan. Hadhihi haqibatu Zainab, wannan jakar Zainab ce. Masha Allah, mu haɗu da ku a kashi na gaba.